cewa akwai su larabawan suna tafiya shashinsu suna yi wa shashi hidima, wannan yamma wannan hidima, wannan yamma wannan hidima. Su hidimar sai na Abubakar da Umar da kuma wani cikin sahabbai suna tafiya, da wancan sahabban shi ce su bari zai dinga musu hidima. Haka an tashi inda za a dafa abinci da inda za a kwaɗa abinci da inda za a kawo ruwa da shi yake yi. Da wani dare ya zo sai bacci ya ɗauke shi wannan mai musu hidima, sai can cikin dare ya farka, su da aka bai kwaɗa musu abincin da ya saba ba. Da suka tashi sai suka ce kaga mutumin nan da yake mana hidima ya zo ya kwaɗa mana abinci, suka ɗan faɗi maganganu dai a kansa. Sai haka sai tashi ya zo sai suka ce masa je ka wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka nemo mana mahaɗin abinci, kamar ka ce in garin rogo ne kaga misali za a ce a nemi kuli-kuli da mai, idan wato tuwo ne za a ce misali a nemi miya, idan burodi ne za a ce a ɗan nemo ɗan romo da ɗan miya. Mahaɗi dai tunda kaga da tuwo da burodi duk abu gaya ba shi da daɗin ci, su gurasa su waina su tuwo su shinkafa duk waɗannan zallan su ba sa ciwa, sai an ɗan yi musu ɗan idam, an ɗan yi musu miya. Saboda haka da suka zo sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka ce musu ai tuni sun zuba miya a cikin abincinsu har sun ci. Da aka kai musu wannan sako sai suka tsorata. Abubakar da Umar Allah ya kara musu yarda, da suka zo wajen annabi alaihi salatu wasallam, ya rasulullah mun zo muna neman mahaɗi za mu ci abinci, ka ce ai tuni ma mun haɗa mu ce kwarai. Ɗazun nan da kuke yin hira akan ɗan uwan kuke faɗan magana da bata dace ba a kansa baya nan, ai namansa kuka ci. Yace na rantse da Allah sai da Allah ya nuna min namansa yana tafiya a tsakanin haƙoran. Wannan magana ku faɗa a kansa ɗin nan sai kamar kun ci naman sai. Kaga ashe Bahaushe da yake cewa wanda sun ci naman ka, ashe hadisi ne ingantacce sahihi annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa, wanda suka zauna suna gulman mutum, suna annamimanci, suna ƙala, suna yin wato ainihin wato annamam qattat, waɗannan ice la da kullu janna. Ba shi kaga daga cikin suhuba wato halayen zamantakewa da abokantaka shine kai abota da mutumin da ba zai aibanta ka ba zai ci mutuncin ka ba. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.